da kiran ya ce kiyaye kwadai da son girma kai Ibrahim kuma ya ce cikin kan zancen baban ga ce makwadaici da masoraci ba su iya biye makwadaici da masoraci ni Ibrahim ba su iya biye to Allah kiya muku da tsoro malan daddaure daddaure ke da zalimi wanda in an gashi a wani don son Allah don son manzo Allah saboda shi Allah ba mu albarka shi Abdullahi bin Kar Allah kiyaye mu da ku da kiyaye mutuncin mu da kiyaye mu sharrin mahasada da kiyaye mu sharrin masu munafunci da kiyaye mu sharrin masu kai kawo ku da ma kuntu duhat almarin ta rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da Abdullahi bin Kar radiyallahu ta'ala anhu Allah kara mishi karama Allah saka mishi alheri baba yayi hidima ga Allah yayi hidima na annabi annabi ya zo min makkatul mukarrama ya gudu ila madinatul munawwara li ayi shay'in yayi tambaya ni fa yana gudu yana wayan baya yana duban kaba saboda la ilaha illallah in ka ji mutun na ce shaw abdullahi dan la ilaha illallah dan muhammadu rasulullah dan gari kan tijamiya to yau ka a ba ku girma lokacin wazifa ya kai da hailala ya kai kula ga kula cin ataya saboda Allah mutuka masallatai yau da hailala ma na sarkin bayan kenan sarkin da su ba daima in dai shehu tijani in dai ba ka wajiba ba ka hailala shehu tijani bai san ka ba baba ma bai san ka ba shehu Ibrahim bai san ka ba baba wajiba bai wuce shi hailalan juma'a bai wuce shi ka ba ta da wata ba ba a baka darika shi an ce kana kiya sallah hamsa hamsa salawa shehu tukuna a baka to saboda shi hailalan juma'a da ya kai jama'ar kullun gurin buka ba za a zo a cikin zawiya mu je mu sallah wanga eh da siya lakar da yake nan Allah ta kuma gaba a kullun sai da za a yi mu yin fadi wala ba Allah ta mu dace Allah ta ka muku da alheri kudi muka kashe Allah ya kawo kudin mai yawa kudi mai albarka da kiya mana suru iwo mai musa ya kamanni albarkacin manzo Allah kana in kana son masu kashi masu sirri ma ai an baka sarauta a kosancin kaya kaya ako sarki ga kuma sarakuna irin sarki ya la ilaha illallah saddaunan ya la ilaha illallah ai mun gode ma Allah to ajadallahu bi zikri Allahumma ajal ma na sha mu wa kai la ya sarba ka wa ma la haru hatta na sha khilafu ma da wa sha law ja hada al abd wa sha ma kana illa ma ta sha wa tudna bi ma ta sha wa ma ta sha bun illa an sha Allahu rabbul alamin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.